ce nake gani cikin idaniya da zuciya ta samu salama rai da zuciya bawan Allah mai tsoron Allah yana ta kwana sallah bawan ai da gaske ba a kyamar masoyi ina son ki kai dai zan yi wa kallon soyayya da gaske ba a kyamar masoyi ina son ki madobi kai dai zan yi wa kallon soyayya kina nan a kwakwalwa kin shiga tunani soyayya ta saka min yi zuban kamanni mai kushin ki gabana zan masu rauni da an ce ki fitar da masoyin ki gani ni ne matata ke ce matata da an yi aure